sallar juma'a na je na yi sallar juma'a a can masallacin NDALA, to kuma an yi zama na shura, an sa abin da ya faru. Wasu matasa, dandazon matasa, ni na zo zan shiga gamman house yadda abin ya faru, don ba wanda ya sa abin da ya faru daga Allah sai ni sai mai girma gwamna, sannan sai ni sai mai girma gwamna. Ni na zo zan shiga gamman house sai daga dandazon matasa sun ɗaɗɗaga kwali suna abu mu yadda ba, sai nake tambayar Rashid suna gaba da shi da Mustapha, an ce waɗannan wanda suke, aka ce ai zanga-zanga suke. Sai ce to ka ku sauke gilas bangare na, ku sauke na bangaren ku. Saboda security ba za su yadda ka shiga gidan gwamnati ba sai sun gawaye. Da na sauke sai security ya leko muka gaisa, sai ce ai wasu ne suke zanga-zanga suka kawo korafi gidan gwamnati. An ce to ba komai, Allah ya sauke, sai kawai suka buɗe min na shiga. Da muka shiga, dama za a ba 'yan fansho ne hawa na 5, za a ba su haƙƙinsu. Ni kuma ina sha'awar irin wannan aikin, ina sha'awa in ga mutum ya tsufa ya yi aiki ƙarfinsa ya ƙare, a ɗauki haƙƙinsa a bashi. Ni kai na wanda suka same na ofis suna kuka haƙƙinsu ya makale shekara da shekaru, kuma na magana aka ba su, aka sa su a list kuma suka karɓi haƙƙinsu, kuma ko ba a ce su baya ba, kuma aka ba su haƙƙinsu cikakke. Shi yasa duk sanda aka ce za a yi wannan sai na je in ja hadisi in ja aya don in karfafa wa gwamnati gwiwa ta ci gaba da wannan aikin. Su kuma su ma duk sanda za a yi sai an gayyace ni kuma sai na je inda ina gari. Saboda haka sai na wuce ofishin gwamna, da gwamna ya fito muka gaisa sai muka taho tare. To mun zo za mu shiga gurin sai su kuma suna ta hayaniya, 'yan sanda sun tare, sai gwamna ya ce wai me ake a can gurin ne? Ina ce wasu ne na matasa na ga suna daga kwali kamar suna zanga-zanga akan dai wani abu na addini. Sai muka yi shawara da shi to mu je gurin, sai muka yi shawara sai muka taho, muka zo security suka yi buɗe ƙofa, gwamna ce ku buɗe, suka buɗe, ya ce mu shiga cikinsu. Muka je muka shiga cikinsu, gwamna ya ce me ya faru? Ya ce kaza ya ce to shi kenan. Ya ce aka karɓo kwalayen, aka karɓo kwala, ni na dinga karɓo wasu ma, duk za ku ga bidiyon, ina tattara ina bashi ana ba security. Me ya kawo ku suka faɗa? Ya ce to shi kenan, ina shugabanninku? Wannan ya ce shi wannan ne shugaba, wannan ya ce wannan ne shugaba, wannan ya ce wannan ne shugaba. Karshe dai aka samu shugaban, suka ce wannan ya magana, aka kawo sifika aka bashi ya magana. Gwamna ya ce to ku je ku rubuto, mutu yana da korafi gwamnati rubutowa ake. Kaga shikenan aka ce to ni kuma na yi addu'a, ni ma na ce to masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, gwamna yana godiya, kun ga gwamna ma zai shiga taro ne, ya zo ya saurare ku, ya girmama ku, ya shiga cikin ku, kuma ya karɓi ƙorafinku. Wadda ku je ku rubuto ku kawo, insha Allah shi kuma gwamna zai ga abin da zai. Shikenan suka juya aka yi addu'a suka tafi. Suka je ku suka rubuto, suka ce wa za su ba? Gwamna ya ce ga SSG, ku ba SSG. Suka je kuma suka kawo takardar suka ba SSG. Wasu ma suka kawo, su ma suka kawo, su ma suka kawo. Su ma su bangaren su Malam Abdullahi Gadan Kai su ma suka zo suka kawo, su ma suka kawo SSG. Da suka je ba su samu SSG ba sai suka yi bayani, suka ba da takarda. Da gwamna ya ce a'a, kamata ya su zo gaba da gaba yadda waɗancan suka zo gaba da gaba. A sake kiransu su dawo yau da safe. Suka dawo su Muslim suka je su da yawa. Suka je su ma suka kai takardar su cewa abin nan da aka rubuta a waccan takarda game da Lawan Tirayam su ma kuma sun ga ba haka bane, ga nasu bayani. Gwamna ya haɗa waɗannan takardu guda biyu, da wanda su Malam Abdullahi Gadan Kai suka rubuto, da waɗanda masu korafi suka rubuto akan Lawan Tirayam, sai aka haɗa, sai ya tura wa shura. Wannan shura ina ciki, Profesa Sani Rijiyar Lemo yana ciki, Profesa Bashir yana ciki, Sheikh bin Usman yana ciki, Sheikh Abba Koki yana ciki, Sheikh Kandahar yana ciki, Sheikh Muhammad Nazifi Ino yana ciki, Malam Ali Aliyu yana ciki, Profesa Babangida yana ciki. Wannan kamar bangaren mu kenan. Sannan akwai manyan shehunan Tijjaniya duk na Kano suna ciki. Akwai wasu daga cikin manyan shehunan Qadiriyya su ma suna ciki. Da kun ga akwai wakilcin kowane bangare. Akwai wakilcin 'yan kasuwa, akwai wakilcin manyan 'yan bokon jihar Kano. Wanda yake jagorancin shura ɗin nan shine wazirin Kano.
to da an zo an karanta wannan takarda, kowanne sai da karanta ta tun daga farko har ƙarshe a gaban shura, kowa ya ji. Aka ce to shikenan waɗannan sun kawo korafi, albayyinatu alal madda'i wal yaminu ala man ankara. Ka'ida ta shari'a ko ƙaran matarka aka kawo gabanka to yanzu ba matarka bace. In an kawo ƙarar ɗanka gabanka to yanzu ba za ka ce ɗanka bane. In ba ka ba sai a ɗauke shari'a daga gabanka. Za ka yi shari'a ne a matsayin baka ma san shi ba. Dan da ka nuna ka san shi to ba za ka yi adalci ba. Kuda ka ba za ka kawo ƙarar ɗanka gabanka ka ce a kai ashe ɗana ne. Yasa malamai suka ce alƙali ba za a kawo matarsa gabansa ba, ba za a kawo ɗansa gabansa, ba za a kawo babansa ko babarsa gabansa ba. In ku an kawo su to kuma wala jirimannakum shana'anu qaumin Allah ta'ala. Ba sani ba sa. Saboda haka an kawo, aka duba, aka gamsu cewa waɗannan sun kawo ƙara, sun faɗa wa guda 9 a cikin takardarsu daban-daban, an tattara su. Sai aka ce to a kafa kwamiti wanda zai je ya nazarin waɗannan abubuwa guda 9 ya faɗi yadda za a yi. To kuma kowane ɓangare an ɗauko mutum 3, an ɗauko manyan malamai daga Tijjaniya guda 3, an ɗauko manyan malamai daga Ƙadiriya guda 3, an ɗauko manyan malamai daga Izala ko Ahlus Sunna guda 3. Aka yi fomin kwamiti na mutum 9, sannan akwai 'yan kasuwa da suke cikin kwamitin, aka ce su ma a saka mutum 3, sun zama mutum 11 kenan. Aka ce to su je su zauna su yi nazari, su kalli abubuwan nan gaba ɗaya bayan ɗaya, sai su rubuto su ba da shara wanne ne laifi, wanne ne ba laifi ba, wanne ne gaskiya ne amma yadda aka faɗe shi ba haka ya kamata ba. Da akwai abin da shi gaskiya ne amma yadda ka faɗe shi sai ya zama matsala. Akwai abin da kuma ba daidai ba ne, akwai abin da kuma daidai ne amma a wajen faɗansa aka samu matsala. Da akwai abin da za ka faɗa daidai ne amma kuma a kansa sai ka shiga matsala. Abu Hurairah ya ce ina da wasu ilimi guda 2, ɗaya na gaya wa kowa amma ɗayan na faɗe shi to yanka ni za yi. Aka ce to wannan ko irin ilimi ne? Aka ce fitintinin da zai faru tsakanin shugabanni ne. To annabi sai ya ce wannan shugaban zai zama kaza, zai in ka faɗa ya je ce annabi ya faɗa ya sai a kashe ka. Yace sayyidina Ali ce ku karanta wa mutane abinda kwakwalansu za su iya ɗauka. Kuna son a ce Allah ya yi ƙarya ko a ce manzansa ya yi ƙarya? Turaka giredin aya da hadisai duka suna zuwa ne gwargwadon ilimin mutum. Shi sa an tashi koya maka karatu sai a fara daga falaki da nasi. Amma wasu ayoyi masu tafsirin su ma malamai suna shan wahala, to sai a bari sai kayi nisa. Ko 40 hadis, akwai hadisi da ba za ka gane a ciki ba. To me yasa aka zabo waɗannan? Amma Bukhari zaka dan ce Muslim, amma baka taba ji an yi rigima akan 40 hadis. Sai kuma Riyadus Salihin, ko sai Bulugul Maram, sai Umdatul Ahkam, har sai mutum ya kai can. Wani ya bugo min waya ce malam ina da tambaya akan hadisi na 1000 da kaza a cikin Tirmidhi, nace ban kai ba. Nace kai karatu haka kai na 2200 da wani abu, wallahi ni ban kai nan ba. In dai haka san hadisi na ɗaya, tun daga na ɗaya ka fara haka je nan, to zaka gane wancan din. Dan wani hadisin wani yake wa shimfiɗa, wani hadisin wani yake fassara wani hadisin shi yake bayanin wani hadisin a dunkule yake, wani yake warware shi, wani sai ka gane ɗaya hadisin zaka gane ɗayan. Kamar yadda wata aya sai ka gane wata aya zaka gane wata ayar. Wata aya take fassara wata aya, take ƙarin bayanin wata ayar, wata aya da ta tsuke su wata aya ta bayyana. To in baka gane su gaba ɗaya a shiga matsala. Aka ce to duk ai nazarin wannan, a ware abin da shi laifi ne, asali bai kamata a yi shi ba, a ware abin da kuma ba ma laifin ba ne, kwata-kwata a cire shi, sannan a ware abin da shi gaskiya ne amma ba a faɗe shi da ladabi ko da karya harshe ba, shi da ladabi ko da karya harshe ba. A za ga fuqaha suna koya mana, ko zuwa aka yi wajen sunan al'aura, a za ka ga alkunya ake yi. Mutum zai je ban ɗaki mai ake cewa ya zagaya, ya tafi
kama ruwa, ya je bayan gida, kai ka gane inda za a yi, sai a ce ai ba su yi mu'amala da matarsa ba, ko ba ta tare ba, ko ba su sadu ba, duk dai ana ɓaɓɓoye ba, saboda ba a son a dinga jin kalmomi. Amma an ka faɗi wancan ɗin gaskiya ka faɗa ko? Amma ta yi ne, ta yi nauyi. To aka ce malaman su duba wannan ma, in suka zo suka yi tartibinsu uku, to sai a kirawo shi wanda ya faɗi maganar ya zo ya zauna a gaban kwamiti, a yi masa tambayoyi ya kare maganarsa, ya kare maganarsa da kansa. In an gamsu da bayanin da ya yi, ko an gano inda ya kuskure, a yi man nasiya ba shawara. In an gane inda ya abin da lalle ya shiga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam, a kai shi ko ta hukunta shi, ko ɗan waye, ko ɗanka ne, ko babanka ne, ko malaminka ne, ko ahlus sunna ne, ko ɗan bid'a. Ana magana annabi, ba magana wani ahlus sunna ko ɗan bid'a ko ɗan ɗariƙa. Kada wani ya ɗauka ba za a iya hukunta wani ba saboda yana wata ɗariƙa ko yana da wata izala ko kaza ko kaza. Da ko su marasa kunya sai su dinga ganin kamar tunda ai ɗan izala ne, ya kamata 'yan izala su taimaka a fito da shi. Wallahi in ba shi da gaskiya ba za mu taimake shi ba. Ko ɗana ne da na haifa a ciki ya taɓa annabi, wallahi in za a taka shi ba zan taimaka masa. Ku san da wannan. Don wani naji yana cewa ai ga malam Daurawa gatansa ne waye. Kai malam Daurawa ba naka bane in baka kan gaskiya wallahi. Kuma san da wannan. Wannan abun kuma mun tabbatar malaman nan da na ɗariƙar da na izalan da na waye, mun tabbatar malaman da aka ɗauka ɗin nan malamai ne na Allah, ko muna ga ba za su san zuciya ba. In ma wani zai san zuciya, ragowar za su ce ba su yadda ba, don kowa ya kawo, shi ya jinjina nasa da kansa ya kawo. Ma ba zan gaya muku sunayen waɗannan mutum 11 domin kwamiti ne na cikin gida, amma dai na tabbatar muku amsa mutanen da mu kanmu da muke tare da su mun gamsu mutane ne masu kwatanta gaskiya da adalci, sai da aka jinjina kowa. To waɗannan za su yi zama su saurari, tunda sun zo da abinsu a flash, sun kawo abin a flash, to za a bi ɗaya bayan ɗaya. In aka ga yayi ƙanƙanta da yawa, za a ce to a nemo asalin, don za a iya yin editing, za a ce a nemo asalin full ɗin maganar a jita daga farko har ƙarshe. In an ga cewa bai laifi ba, tunda yanzu tuhuma ne, bai laifin komai ba, to za a sanar da hukuma, kuma shura ta tabbatar mutumin nan bai laifi ba, da haka a sallame shi. Idan ya yi laifi, aka tabbatar laifi ne, za a tabbatar masa ya yi laifi, kuma za a tura shi inda za a ci gaba da shari'a domin a tabbatar da laifin ko a kore shi. Sannan na uku, in an ga wani abu ne da ana faɗarsa na gaskiya ne, ana faɗarsa da ladabi, sai ya nuna rashin ladabi wajen faɗar, to kuma za a bashi nasiha da shawara, wanda dama muna yi. Kafin a yi wannan abin da sati 2, sai da na kirawo shi ne masa nasiha. Ga Aisha, shi na sa ya nemo min shi, na ce zo ina kiranka. Ya zo kuma bisa ladabi, tun da ɗalibi na ne. Ya kira shi, na ce ku dinga kyautata harshe a cikin lafazi magana. Ko gaskiya za ka faɗa, akwai lokacin da za ka faɗi gaskiyar da ba lafazin da ka yi amfani da shi ba haka yake. Mu da muka yi karatun zauri, wajen fassara kalmomi akan sa kinaya da kunya, alkunya wajen nauyin abu, musamman in ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya shafi Qur'ani. Yanzu wallati hasanat farjaha yake fassara shi, wacce ta kare gabanta. Amma Qur'ani cewa wallati hasanat, amma a fassara me muke cewa? Wacce ta kare mutuncinta ko wacce ta kare gabanta. Ba a faɗan wancan abu. Amma an ka faɗe shi, za a ce haka ne, amma kuma za a ce kai malamin nan yayi ne, yayi batsa. Ka gane, lafazi wata ran za ka iya zuwa wani guri ka faɗi kalma ta zama rigima, wata ran ka je ka faɗe ta kuma ta zama abin arziki, kuma duk sako dai kuka kai, amma irin lafazin da aka yi amfani da shi. Yanzu mu a ladabi da aka koya mana a karatun zaure, idan aka ce wafatin nabi, sai mu ce annabi ya koma ga Allah. Ba ma cewa ya mutu,
ko lafazin da malamai suka koya mana mu dinga faɗa saboda ladabi ga annabi, sai mu ce annabi ya koma ga Allah, amma ba za mu ce innaka mayyitun sai mu fassara shi da ya mutu ba, sai mu ce ya koma ga Allah. Duk wannan ana son bakinka ya saba da ladabi wajen lafazi. Kuma duk wanda bai yi karatu a zaure ya koyi yaren Hausan da ake fassara Qur'ani ko hadisi da shi ba, to zaka ji yana yin kalmomi gatsa-gatsa waɗanda ko da gaskiya ne sai ya zama akwai rashin ladabi. To wannan shi ma da hukuncinsa. Ke kaga kenan abu uku ne. Na farko, inda laifi ya tabbata, kuma ba za a kawo kowaye naka ko ɗanka ne aka ce ana tuhumarsa ba za ka ce mai gaskiya ba ne, tun daga nan ka faɗi. Sai ka ce to a zo da shi ya zo ya kare kansa, abin da ya faɗa in ya yi daidai shi kenan. To da aka kaga mutane suna ta rubuce-rubuce, wasu su zagi gwamna, wasu su zagi wannan, wasu ce kaza. Ashe yanzu za ka gane ashe mutanen ma dukansu ba na Allah ba ne, domin suna ɗaukan labarin da ba su san shi ba su je su faɗa. Wani ma ca yayi wai gwamna ne ya gayyato su, wallahi na tabbatar muku gwamna bai san da zuwansu ba. Yanzu wannan ya zai je nemi afuwan gwamna? Ni na ba da shawara a je a gansu, kuma da bai abin da kan ido na wataƙila ne ma aka faɗa ɗin yadda. Amma wani mutum yana wata ƙasa ko yana wani gari yana hukunci da abin da ba a yi a gabansa ba. Ta Allah yanzu wannan shine malanta, shine wakiltar sunna, shine wakiltar addini, shine girmama addini, shine girmama malamai. Kai hukunci daga nesa, baka ji ba, baka gani ba, baka sani ba, ba a kan irin ba a gaban ka akai ba. Wani ya ce an sa siyasa, wani ya ce a gwamnati ta ce za ta kashe, haka dubutu iri-iri. Yanzu alhakin mutum ya zai da shi, ba kan idansa akai ba. Join Temu and get your new tablet for 9,999 naira. A new tablet? Irin waɗannan abubuwan suka ci gaba. Kun ga shi yasa muke son a zauna lafiya a garin nan. In kuka kula wasu abubuwa suka faru kwanan nan guda uku waɗanda in suka ci gaba da faruwa nan gaba ko tafiya ba za ka yi akan hanya ba.